Babbar gadar Jimeta ta taimaka wa jihar Adamawa dunkulewa wuri guda. Tun bayan kammala gadar shekaru 42 da suka gabata, an samu sauƙin zirga-zirgar sufuri da inganta harkar kasuwanci a faɗin jihar baki ɗaya. Amma lalacewar gadar ya sa wasu fara zargin sakaci da rashin kula daga ɓangaren gwamnatin tarayya. A gyara mana wannan wurin domin muna samun damuwa. Yanzu ko yara kanana ne ba su isa su bi wannan wurin ba, domin suna ɓallawa kuma suna cire mana. Yanzu waɗansu wuri ma a cikin abun blok da aka sa nan yana ta kakkaryawa. Wayansu ma ba su yadda su taka wurin nan domin saboda yadda aka cire karafunan da ke bakin gadar nan duka an lalatar yanzu. Kuma masu zuwa yawanci da dare waɗansu suna mana bayan gida akan hanyar nan. Tsabtace gadar da tsaro da inganta hasken fitilu da karancin su ke haddasa hatsura na cikin matakan da hukumar kula da gyara titunan tarayyar Najeriya wato FEMA reshen jihar Adamawa ke ɗauka. Mataki na farko mu sa masu gadi. Idan hakan bai wadatar ba, dole sai mun tafi mataki na biyu wanda za a iya sa ko kyamarori da za su kula mana cewa ga abubuwan da ke faruwa. Kaga wannan mataki ne da za a iya sani kai tsaye ga abin da ke faruwa a mataki immediately, wanda akwai kasashen da suka ci gaba suna da waɗannan kyamarorin da suke ba su information kai tsaye suke samu. To sai dai wasu marasa kishin ƙasa na mai da hannun agogo baya. Wannan bridge na da aka ya taimake mu, is a big achievement. An san bashi ana ci wayansu yan iska suna ci karafuna suna ci suna sayar naira 5 naira. Kwanakin ba wani ya fado ma cikin ruwa a nan har ya mutu. Ko kuwa mota ma zai ya fado ka gani. Nan cibiyar saye da tsoffin karafa kenan a kasuwar Bola. Sama da mutane 5,000 ne ke ci a ƙarƙashin ƙungiyar 'yan fanteka. To wannan karfe na gadan Jimeta da ake zargin akwai masu ɓallewa, ba zargi ba ne, lalle alal hakika akwai masu ɓallewa. Amma mu ba mu san su ba, ba ma saya mu ba mu san shi ba. Mu 'yan kasuwa ne kamar sauran 'yan kasuwa. Idan mu dinnan masu sayan kayan sata ne, musamman kayan gwamnati, to ina mai tabbatar maka da mu zauna a kasuwan nan ba. Shekaru uku kacal aka kammala gina wannan gadar mai tsawon mita 1422. A shekara ta 1978 ne tsohon shugaban Najeriya a mulkin soji, Olusegun Obasanjo, ya bude wannan gadar a hukumance. To sai dai sace irin waɗannan karafa a yanzu da ke zama kariya ga wannan gada na jefa fargaba a zukatan al'umma wajen komawa gidan jiya.